Ni da Hausa ne wa? Bye-bye. Sunana Aisha Umar. Ina ɗaya daga cikin wanda aka kama jirgin Kaduna zuwa Abuja ranar 28 ga watan March 2022. Dan Allah muna roƙon gwamnatin Najeriya da kuma gwamnatin Kaduna State da kuma duk dai wanda ke da hannu da shi da zai iya taimaka mana a biya mu mutanen nan buƙatun su. Assalamu alaikum, sunana Maryama Abubakar Boko. Ina cikin wanda shamamu a jikin jirki tafiya Abuja to Kaduna. Muna roƙon gwamnatin Najeriya da duk wanda suke za su iya taimaka mana don a sake mu tafi gidanmu a biya musu bukatunsu so da a samu mu koma gida zuwa ga iyalinmu gaba ɗaya. Ina tare da iyalina gaba ɗaya a nan. Sunana Adamu Lawal Aliyu. Ina ɗaya daga cikin waɗanda aka kama watanni biyu da suka wuce. Muna roƙon gwamnati a taimaka musu. Buƙatunsu bai fi ƙarfin gwamnati ba. Mu dukanmu da ke nan abinda suke nema a wurin gwamnati. Gwamnati su duba su gani bai fi ƙarfinsu ba. A taimaka mana mu ba. A taimaka mana.